Abdulkarim! Tawata! Abdulkarim! Abdulkarim! Hakika abubuwa su dinga faruwa da ku daban-daban a cikin wannan dajin saboda an sanar da ku cewa da ku koma gida kun ki ku ji abubuwa ne su dinga faruwa da ku wanda kai kanka zaka rasa gane ta yaya suke faruwa da ku. Maciji na da ta sare shi ba maciji bane, aljini ne kamar yadda kuka sani, sannan dafin da ke jikin shi nan da minti 30 zai iya rasa ransa. Face sai ka bi hannun damanka ka miƙe zaka je ka tarar da wani ruwa wanda a hanyar ma za ka haɗu da abubuwan bala'i kala-kala wanda in ba haka ba dan ne kaɗai za ka iya samun mai magani, sannan kuma ka zo ka bashi ruwan ka zo ka kawo mai, sannan dole kai kaɗai ya ka tafi don ba za ka iya tafiya da shi ba, sannan ka tafi da shi kuma barin shi a nan zai iya faruwa da shi wani abu, don haka sai ka kiyaye sannan ka san yadda za ka tafiyar da rayuwarka a cikin wannan dajin. Ka ba hannun hagunka yanzu domin neman mai magani. Idan ka ji sai an jima.